Alhamdulillah, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani kayana ya iso, wanda na yi oda da pie a ainihin kamfanin hajiyarmu, wato hajiya Hanna. Da kuke gani wannan riga ne na yaro, ga wani nan as you can see, ga wani haɗaɗɗe ya ga sunan, ga wasu takalma, masha Allah, I like it. Wata haɗaɗɗiyar riga nan, ya masha Allah, ga gelulluka nan da kuke gani, yes, masu shegen kyawu, kai alhamdulillah, alhamdulillah. Ya bari na buɗe guda ɗaya ga yadda yake, da girma sosai, kuma wani haɗaɗɗen material shi ma kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, mun gansu, ganau ne ba jiyau ba, duk kun gansu, duka wannan kayayyaki yau din nan aka kawo mini su, alhamdulillah. Kuma dukka da kuke ganin su an yi cinikin su ne, an siye su ne akan tsari na global consensus price na ainihin dala 314,150 da ainihin tara. Ina son wannan takalma wallahi, wanda gaba ɗaya abun da aka tura na pi bai wuce 0.003 wani abu ba, wanda zan hada a jikin bidiyon nan, zan hada ainihin shi transaction ɗin domin mutane su shaida. Alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka darajar pi, Allah kuma ya ɗaukaka mana darajar wannan babban kamfani wanda zai zama ɗaya daga ciki insha Allah manyan kamfanoni da suke hada-hada na pi nan gaba kaɗan insha Allah. Allah saka ya taimaki ita wannan CEO na wannan kamfani da ma'aikatanta masu taya ta, musamman irin su malamsman. Thank you very much.